sauraron faɗakarwa daga baki kebi na annabi shalilin sayyada fatima ƙarƙashin jagorancin madrasatul ahbab rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Lamarin ga yayi muni, lamarin ga ya kadanta, ana taba mahaifan ma'aiki na zaman lafiya. Lamarin ga yayi muni, lamarin ga ya kadanta, ana taba mahaifan ma'aiki na zaman lafiya. Ya Rabbi kai na kira baiwa da ɗan shakira, in yi baiti kan badira, in faɗa ku sun daddara, in sun ina tabbata ƙarshen su ba lafiya. Lamarin ga ya yi muni, lamarin ga ya karanta, ana taɓa mahaifan ma'aiki na zaman lafiya. Allah salati da dolin kawo meken ado, Mahamudu kai zan fado, sa'adihi na fado, asahabi sa'auliya ulla mazan kariya. Lamarin ga ya yi muni, lamarin ga ya karanta, ana taba mahaifan ma'aiki na zaman lafiya. Batattu ku dan dakata, lamarin ku ya kazanta, muna ji muna ganinta, ba a taba abban binta, kowa yi min sai karyarsa, ko ya kai girman duniya. Lamarin ga ya yi muni, lamarin ga ya karanta, ana taba mahaifan ma'aiki na zaman lafiya. Ko yaro idan ya yi hakan muna ba shi laswonin, balle kai hadage mu jahili kauce nan gun, ilimin ka ya kau anan, hadisin ka karya anan, waina masoya suke ku fito mu fafata don kare kairil anbiya. Lamarin ga ya yi muni, lamarin ga ya karanta, ana taba mahaifan ma'aiki na zaman lafiya. Lamarin ga ya yi muni, lamarin ga ya karanta, ana taba mahaifan ma'aiki na zaman lafiya. Lamarin ga ya yi muni, lamarin ga ya karanta, ana taba mahaifan ma'aiki na zaman lafiya. Komi kuce shirka, ambatan shi ba shirka, yaban shi ba shirka, maulidi ma shirka, lallai ku dan dakata kar ku ƙetara kun jiya. Lamarin ga ya yi muni, lamarin ga ya karanta, ana taba mahaifan ma'aiki na zaman lafiya. Maƙiya ku san me kuke, ahalinsa an tsarkake, asahaba an tsarkake, mabiyansa an tsarkake, iyayensa aljanna ce tun babu kukun jiya. Lamarin ga ya yi muni, lamarin ga ya karanta, ana taba mahaifan ma'aiki na zaman lafiya. Jirgin tsira na rike, Mahamudi ni na rike, ahalinsa ma na rike, asahabi ni na rike, sharifai waliyai na ce darajar ku zan kariya. Lamarin